sanda. Duk mulkin da babu 'yan sanda bari ai ba shi kyau a sakata. A kare lafiyan mutum gobe, a kare dukiyan mutum gobe, mu ganti yanga ba mu motsawa. Inda zama da ɗan sanda, yi ƙoƙarin fakon mutuncinka. Kun san sabo da kaza ne, sallah ta bai hana a yanka ta. Wai kai ganin kana da 'yan sanda, kullum kana ta kalle shi, kana yi wanga ka ɗarme shi, ka zo abin wanga ka ɓadda shi, ka ga wancan ka tai ka dahe shi, in sun gane ka ba su kyale ka, ka san shirin su ba gudana ba. Akwai waɗanda ke farin kayan su, akwai waɗanda ke cikin kaki, su waɗanda ke farin kaya ko ka gane su ba ka gane su. Wani kaga da ke mene ga riga suna cikin hula kuma ya sa agogo mai tsada, kai ko ka gane shi ba ka gane shi, nan ko sikiriti bala'ina sai in ka yi kurkure shi jaye ka. Akwai waɗanda ke barin kayan su, akwai waɗanda ke cikin gage, in yara masu shan kwaya ko waɗanda ke shan ganye. To ban hana ku kunni ba, amma dai ko zan gudun su ba laifi, in don da gudun hukuma ne. In ba don gudun hukuma ba, kun san gwamnan ƙasar mu bai mata. In ba don gudun hukuma ba, a'a ardo za shi tare shanu ga ƙarshen garin su babu ko jakai. In ba don gudun hukuma ba, a'a mutum ke mata hudu ga gwamnati garin su babu ko kame. In ba don gudun hukuma ba, mutum ba shi tara kuɗi, to bai da na karin kumallo sannan dole bai zuwa shi da shi. Shi aikin tsaro na lura na, Allah riƙa ma ba don kada ba naka, amin kada ba naka, amin kada ba naka ya lalace. Duniya na lura ce, in ka riƙa ta ba ka hutawa, wurin bidar ta ba ka hutawa, kuma ko ka rasa bala'ina, balle kun tsara shi bala'ina. Allah riƙa ma bawanka kada ba naka ya lalace, mai lahi ka zuma ka bar tsoro, bayan butami da kai da zakata, daga Ubangiji ka fara tunata, don ƙarshen na nawaki gajin kumiya, ko mun gane shi ba mu kyalewa. In don zama da ɗan sanda, ni ka gane ni ba ni son rikici, ko ka gane ni ba ni shan dada, ko ka gane ni ba ni shan kwaya, sannan ba ni sata ba kuma ba zan zure ma ba shi ba. In don zama da ɗan sanda, ni ƙoƙarin fakon mutuncinka, don yan wanga ba shi kama ka, wancan na zuwa shi kama ka, ka san aibin su ba gudana ba, tun da akwai waɗanda ke farin kayan su, akwai waɗanda ke cikin kaji.